SLG ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Dabta Tunga ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. An haka ga Dallatu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga a Isoro da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga ɗan Madan Gwanzo da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Bello na Haliku ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Dojin Mari da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kabir Jahin ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ibrahim Bakudu ya yarda. Kowa ya daga yatsa biyu. A shi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kunkuru ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga MD Danko da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kai ga ɗan Musa na garin Jega. Kowa ya daga yatsa Da biyu. ɗan amanar Jega da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Muslim ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Manar M-Tech ma ya daga